Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyon. Barkanku da bibiyar bidiyon mu. Wannan tricks din zamu yi magana ne akan wani application wanda zaka bi ka yi hacking din mutum duk inda yake, ka gano inda yake ta cikin wayarka ba tare da sai ka yi wasu abun nan ba. Zaka gano inda yake da asalin garin da yake da layin da yake, duk zaka gano su ta cikin wayarka. Insha Allahu ku bibiyo mu don ku ga yanda za ta kaya. Jama'a, kamar yadda na faɗa muku cewa wannan application ɗin zai taimaka maka wurin da zaka bi ka gano mutum inda yake, ko da ya kasance baya ƙasar, zaka gano shi ta inda yake da map ɗinka, kuma ka gano hanyar da zaka bi ka je gurin shi kamar yadda na faɗa muku. So wannan application zaka shiga Play Store ne, zaka shiga Play Store kamar haka. Idan ka tashi zaka yi searching ɗin IP map location, IP map tracker. Kun ga IP map tracker ɗin nan zaka shiga. Idan ka shiga zaka ga sun watso maka su da yawa. So guda biyun nan, wannan guda biyun da su zaka sauke. Kamar yanzu dai na sauke wannan, kun ga na sauke shi, sannan wannan ma na zo na sauke shi. Kun gani? So sai in dawo kamar yanzu haka. Wannan kuma ya kasance bai da map, tan setting sai danna ya ɗauko map ɗin shi ma gaba ɗaya. Idan ya kasance kuma kana da shi map ɗinka, so za ka ɗauko wannan abun nan ɗin, application ɗin. Idan ka ɗauko application ɗin nan kamar yadda kuke gani, za ku gani, bari ku gani can yanzu saboda sakamakon ina da su. Kun ga gasu nan IP tracker, kun ga gasu can, kun ga duk gasu na IP location, IP tracker. So idan muka tashi yanzu za mu koma Play Store ɗin ne, za mu ɗauko wani application ɗin mai suna IP tools. To kun ga kamar yanzu haka, sai mu danna wannan. Kun ga haka, kun gani shi ma ga na ɗauko shi, IP tools Wi-Fi analyzing. So yanzu yadda kuka gani haka za mu shiga ne cikin shi. Idan muka shiga kamar haka, yawwa kamar haka, kun ga zan yi abun nan ɗin shi. Kun ga zai kano min kayana da komi na, ga IP ɗina can, IP tools na a farko. Zai kasance duk ya nuna maka wasu abubuwa waɗanda wayarka ba za ta nuna maka su ba. So sai in kwafe su kamar haka. Kun ga na kwafe su nan, na danne nan, da ka danne su, kai danne su gaba ɗaya za su yi kwafi gaba ɗaya. So da ka tashi za ka shiga can guraren, ka ga wannan IP tracker ɗin na shi za ka shiga. Da ka shiga za ka danna haka. So kun gani za mu shiga kamar haka, za mu yi searching. So da mun yi searching, kun ga zai tsaya na. So kun ga gano bayanai na cikin da inda nake, da wani layi nake amfani da shi, da kuma a ina nake. So kun gani shi wannan amfanin shi kenan. Idan kana so ka samu wani information na mutum ko na wani abu naya, duk za ka iya samu ta nan guraren. Sannan shi ga latitude din shi wanda za ka gano shi a GPRS. In ka shiga can ta map kenan, GPS, za ka gano shi tan kusa-kusa, za ka bibiye shi ko ta ina. Sannan ina so yanzu ka ga amfanin wannan kenan. So bari in shiga IP location ɗin nan shi kuma. Idan muka shiga, kun ga shi ma dai ga nan kayana ga su nan, su ga wannan ɗina ya bayyana nan. Duk wancan ne dai ya bayyana, amma dai bari mu yi amfani da wancan. Bari in danne yanzu haka. Kun ga dai har yanzu akan wancan pass ɗin yake, kun gani. So yanzu zan yi searching, kun dai ganin duk babu komi. Ga nan latitude, komi, zero country, menene, kun dai kuma na can yanda ya nuna ne. So zan shiga kamar haka. Na danna searching. So kun ga inda nake, ya nuna Kano nake, ga inda nake a Kano ɗin ma. Kun gani? Kun gani? So yanzu da zan jarraba IP ɗin wani yanzu a cikinta, lafiya lau za ta yi amfani da wani. Bari mu jarraba cire wannan abin, ku gani. Mu sa 61. So bari mu yi searching mu gani. So kun ga ya gano mana wani. Kun gani gashi na ya gano mana wani daga mosque, ga nan ga inda yake. Ga nan ga inda yake, kun gani? Shi kuma ya gano mana, bari mu ga cikin wace ƙasa ce ya gano mana. So kun ga cikin ƙasashen nan ne na can gaba, shi ba na nan bane ba. Kun gani? So kun ga 'yan lambobin da na canza ba wasu bane ba, na tsakiyar can ne kawai na canza. So kowace waya tana da irin waɗannan lambobin. Sai dai ta inda za ka ɗauko shi, tashin farko abin da za ka yi ɗaya ne. Sai ka je cikin wayar wancan ɗin. Idan ka je can cikin wayar wancan testing, akwai wurin da aka rubuta IP
address. So amma wasu yin ba su bayyanawa gaskiya. Za ka je ka ɗauko wannan IP tools ɗin nan da na ce a cikin wayarka. In kana so wani ka mai ta dabara ko budurwa ko wani abu, so za ka sa mai shi. Idan ka sa mai shi za su tambaye za su nuno ma IP ɗin na wayar shi. Da sun nuno maka IP ɗin wayar shi, to kawai ka kwafe shi sai ka goge ma application ɗin. Shikenan ka samu IP ɗin wayar shi. Da wannan IP ɗin za ka yi ta bibiyar shi duk inda yake. Ko da ya kai wani lokaci shi ba su taɓa canza IP ɗin saboda da shi suka yi waya. Saboda haka za ka bi ta cikin waccan wayar lafiya lau kai amfani da shi ta can ka gano komi naya inda yake da ko me yake da me yake duk za ka gano ta nan. So yanzu kun dai gani gashi nan ya kai ni wani guri sakamakon wasu 'yan canji kawai da na yi a nan guraren. Kun gani sakamakon bari in ƙara canzawa mu gani. Kun ga na canza 7. So kun ga ta ƙara kawo ni nan wani guri ko? Ban san ina bane ba shi ma bari ku gani. Kun dai ga nan garin. So kun gani cikin ina muke da mu ga. Bari mu ga cikin wace, to kun ga cikin ƙasar da muke ga ta nan. Ni dai ban san wannan a tsarin ba. Kun ga tsakanin Malawi da wannan ne. So kun dai gani yanda abin yake. Ta nan duk za ka bi kai abin nan ɗinka lafiya lau. Kun gani kawai sai dai in ta zoom in gano gurin da nake gaba ɗaya. Kuma ta hanyar IP ɗin nan ne amfani na gano inda mutum yake lafiya lau kuma zan abin nan ɗin shi ta nan guraren. So yanzu in kana so ma kai amfani da shi gaba ɗaya nan guraren. Kun dai gani nan kun ga inda nake sunna ina cikin wani ina hilin ƙwallo ma. Kun gani ina filin ƙwallo gashi nan. So wannan application ɗin su za ka bi ta haka kai amfani da shi. Dai wancan amfanin shi ka gano latitudes ɗin da su ma wannan suna sawa. Inda kun ga shi ma wannan ga nan. Kun ga komi na shi nan ga Malawi region ga inda kake ga inda yake ga latitude ɗin shi ga komi. So wancan ma an baka so bai da wani amfani in ka so ka bar shi in ka so ba ka bar shi ka bar shi ba. So in kana kusa da mutum ko ce ma na guri kaza ko kana guri kaza za ka yi amfani da wancan abin ka gano lalle yana gun ko bai gun. Duk ta nan za ka bi ka gano inda yake sannan ga hanyar da za ka bi duka jijji gurin da yake. Za ta nuno maka normal satellite gashi nan lafiya lau zai amfani lafiya lau. So kar ku manta ku riƙa yi mana comment da kuma liking ta haka zai sa mu gane cewa ta comment ɗinku wani irin trick kuke so a yi muku sannan kuma wani irin abu kuke bukata a yi muku. Shi kuma like zai ƙara mana ƙarfin gwiwa yi muku aiki. Shi kuma subscribe ku yi mana shi ku danna mana alamar ƙararrawa haka zai sa mu tabbatar cewa lallai kuna tare da mu. Mun gode da kasancewa da Mubison TV.